da zango. Hello, ni nuna mino kuna ta ina? Na zo daidai gudu. Ina tsaye. Ina gudu da zaka ban wakar bikin. To ina sauraron ka sai ka zo. Kana magani na ko? Okay to shikenan. Sai ka zo. Zan jure wa kaddara kala. Ko Zango. Don in zama fofula in yi suna a duniya. Malama Nafisa. Sannan ku. Ya gida. Yau ku ne a garin namu. Wallahi. Breka. Nafisa. Na'am ya kake ya gida? Lafiya kalau ya aiki. Alhamdulillah. Breka na ga kai ma yanzu ka zama celebrities ko? Duniya tana yi da kai. Hawa. Muna nan dai muna ta kokari amma ai da saura muna nema dai. So baki gaba ma yanzu nema ma yake danne mu. Umar ka san kai ba wanda zai danne ka saboda ka san kai haka kuke da dadi ba. Haka ne? Ai mana. To Allah ne ya sa mu dace kawai. Amma na ce Breka ya kamata a ce ka fara album ka sami yarinya guda ɗaya ku sai ka fara album saboda kaga waƙoƙi bai zama lalle a ce yadda za san ka videos waƙoƙi a ce za san ka sosai ba ko? Haka ne amma yanzu ina shirin hakan da wannan yarinya Momi Gombe kin san ta? Okay yarinya nan da na jana magana. Ita ce. Gaskiya kam ya kamata. Ya ƙara ɗaukaka alin nuhu ne na zango. Ke ya zaki mana haka fi sabi? Dan Allah ku ya hakuri. Ya zaki sa angon ku kauye ne zaki zo ki tattaro mu ki kawo. Ba haka bane ka tsaya ka saurare ni. Dan tsaya dan Allah. Dama kin san nan ne unguwan ku dama shi yasa ni fa nace ma ni ba zan zo ba. Omar. Ga baki daya haka yara kawai haba dan. Omar ya kamata ko da a ce ba ku ji abin da zan ce ba ku tsaya ku saurari me zan ce muku. Battan faɗa mu ci. Ka san shi da ɗan fim kamar tauraro yake a cikin jama'a inda ya shigo dole sai ya haska. Sannan a matsayin ku na FM ya kamata a ce in kun zo guri aka jama'a suna biyun ku shine cikin ka FM ba ka je guri ka ga ba kowa ya watsi ya baka ba za ka ji daɗi ba. To amma irin haka unguwan ku ba tsari haka haba. Umar ne za ka zo kai wa haka unguwa ta? Dama ka Kai ba Allah bari kai haƙuri. Ne za ka zo kai wa haka unguwa na? Yi haƙuri da Allah. Tsaya. Ba inda zan kai kana ka zama da office din dadi. Shi kake zance. Shike Ba da mu ki haƙuri za mu yi nan kawai. Za mu yi wa Allah mu Ke yi ai ba wani kuke kunyata ba ni da Bisa Abdullahi sai ba ku taba gani ba ko ne a cikin unguwar nan tare da ku muka taso. Duk abin da nake yi a unguwar nan yanzu abin da za ku yi min kenan ku zo ku kunyata ni in zo da baki. Ni din ce ba ku sani ba ko ya. Sorry. Yau Hamisu ya fara zuwa unguwar nan ko Umar yau ya fara zuwa unguwar nan kawai don ku tsinka ni ku kunyata ni ku nuna musu ba ku da tarbiyya shine za ku yi min haka ko? Sorry. Kan Allah ku wasa ku bani kuɗi kuma tsami za ku yi. Wanda ya yi maka shi zai ƙara yi maka. Allahu ya ƙara ɗaukaka alin nuhu ne na zango. Momi barka da zuwa. Ya kake? Lafiya lau. Ya kasuwa? Alhamdulillah. Kwana biyu. Wallahi mun yi tafiya mun je Abuja ne satin mu ma ɗaya mun yi wani aiki to kuma na dawo sai na zo kuma ina da wani aikin waka gobe ka san bana son karɓar kayan gurin aiki. Okay. Shine zaka bangala ina ga da wannan doguwar rigar? Wannan? Eh. Okay. Da wannan ma ina ga za ta yi. Sai wannan? Sai wancan pink ne? Sun yi suna a duniya, Allah na ina ta hamdala. To, ka samu su a leda kafin je in dawo in karbe su. Ki je ki dawo? Dama ku harkar ƙari kuke yi ne? Kuna cikin harkar ƙari ba za ku dinga irin siyan kayan ku bai dai ku dinga zuwa kuna haya a gurin. Kai dakata malam ni kake faɗa a wannan magana?
Kai kuma ka dauko wanda sai kashe maka kasuwa? Kai ya kake mun irin wannan? Ya kake mun irin wannan irin business ina da Allah. Dan haka ba zan ƙara zuwa nan wajen bakari a kayan kasuwa. Ya hakuri mana momi. Ya hakuri mana. Gaskiya kar ka ƙara mun irin wannan. In dai zaka yi mun irin wannan kar ka ƙara zuwa shagon nan. Sai yadda kake ma bana su irin wannan. A dan mun daga shagon nan. Ya hakuri fita kawai fita. Fatan alkhairi muke maka, ana ƙara ɗaukaka, Allahn nan da ya yi maka, shi zai ƙara yi maka. Shi dama ke munafuka ce aure zaki shine har da kira wani nan gidan ki ce in zo in rakoki, ashe wai magana aure ma zaki mai? Kai hakuri zuwa abin ne bai kankama ba amma yanzu ya kankama. Na so in gaya maka amma dan Allah yanzu ka yi hakuri. To kuma magana aiki na fa? Ai ga sababbin fuska nan sai ka dauko ka sanya amma dai gaskiya ba zai yiwu ba. Ya ce mu gaskiya ba zai yiwu ba. Magana aiki na riga da 1 ya fita 2 ya fita yanzu ana magana 3 and 4 kuma kice in dauko wata saka aikin san ba zai yiwu ba. To ai hakuri za ka yi. Gaskiya na gajiya. Ya aikin? Wallahi alhamdulillah. Masha Allah. Adamun yana ciki kuwa? Yana ciki. Okay. Ya na ganku anan kuma? Wallahi ka ganta nan wai aure za ta yi. Kuma aiki na ya riga da ya fita kasuwa bata ƙara samu bai kuma yanzu ta dauko magana aure wai aure za ta yi. Fatima Ahmad da gaske ne auren zaki? To ka san aure shi lokaci ne da mutuwa da aure duk lokaci ne. Lokacin ne ya riga yayi. Gaskiya. Amma kin san irin a cikin masana'antar nan kiki kuma duk wani abu da yake faruwa na producers da za su dau kuɗi su zuba kin san yadda abin yake. Bai kamata a ce ki jawo wannan producer asara ba saboda ya ɗibi kuɗaɗe ya zuba an ce season 1 ya fita yanzu season 2 za a saki kuma akwai ki a ciki yayi sai asara. Dan girman Allah ku yi hakuri kar ku samun shaidan a zuciya na riga na fitar zan yi aure kawai. To shikenan ni na solve case din naga yaki yiwa producer ina jin wallahi hukuma ce za ta raba mu da ke kin ma ji na ga Allah nan da yayi maka shi zai ƙara yi maka, Allahu ya ƙara ɗaukaka. Alin Nuhu ne da zango, ga alga Adam zango, wanne sarki ake kira. Alin Nuhu ne da zango. Assalamu alaikum. Yaya kwana biyu. Barka dai. Business din ba da wata matsala a shagon ko? Ya kwana biyu. Wallahi ni ne ya harkokin. Alhamdulillah. Kuma dai yana tafiya ne kamata ko? Kuma ina tafiya ba matsala. Dama akwai magana da nake son zami da kai ne. So duk da dai na san majority duk wani karfin zama na shagon nan yana da bangaren ka. To ni ma akwai wata harka da nake so zan dan jaraba a dan raba kafa. Ina son je jaraba harka kai yanzu yanda zamu da kai zan baka a shagon nan duk wasu abubuwa ka tsaya ka dinga kula mana su. Duk na san dama kai baka da wasa. Zan koma harkar fim haka wasan kwaikwayo. Kafin kuma yaya za kuma? Wallahi. Insha Allah zan koma harkar fim saboda jiya ne na je Zurot wajen hoton Kibadash. So na je zamu hoto da budurwata an gama ready za mana hoto sai ga wani producer nan na fim haka da shi da wasu mata haka irin celebrities sannan su Hafsa Idris ga sanan dai su uku ne shigo da su. An yi mana hoto shi ba zai ma jira ba saboda yana ganin shi celebrity ne ba zai ma jira a gama mana hoton ba kawai shi mu fita ya uzurinsa mu je mu jira sa a waje. Ni kuma na nuna ba haka ba kana da kaza shine kawai yake maganar nawa ne hoton yake samu gaba ɗaya daga safiya har zuwa dare ya nuna mara 100,000 yace to zai bashi ma 200,000 haka mai hoton na haka ya ba ma kuri ni kuma na zuciya na ce da baby na kawai ta zo mu je shine tun daga lokacin abin yake damuna na kasa bacci shine na kudiri niyyar mu ma fa gayin nan ne fa harkar industry nan me za a lalace mana yanzu shi yasa zan shiga harkar industry ka'in da na'in yanzu zan koma rayuwar zuwa nan yini nan kwana ko ba a ganna a gida ba ma idan ka je gida kawai ka nuna dai business ne yawa a shago ina shago a nan nake kwana saboda kasuwanci ya bunƙasa sosai in abin yayi karfi saji ai mu abun alfaharin mu ne a ce ana haska kafin mu ga yayan mu ana haska shi ai abun alfaharin mu gaskiya ne nagode sosai ina Umar fa wannan na bar shi a gida
kuma na so ya canja. Kai. Umar ya fiye shashanci. Dan ba ni lemon nan dan kora shi. No. Ba na ce fa a kula sosai. Kenan ba komai. Gane masoyi in ka riga ka Sarki, dama yakin waɗannan mutanen guda biyu na kawo likicin za a taimaka a yi musu. Gaskiya, amma yaushe ne aikin? Karshen watan da ne Allah yadda nake sa rai za su yi wani aikin. Mai shadda, kai ma ka san cewa a shadul ɗina ba ni da nan da har kusan shekara guda, bare kuma ƙarshen wata guda. Akwai abubuwan yi da yawa a ƙasa. Gaskiya ku yi haƙuri. Aikin ku ba ni da time. Hello? Na so. Kun yi jabin ne faɗa. Sai mu kai Shikenan, jira ya gama waki. Next week zai shigo Abuja. So, a gaskiya, to inda yi hotel mara kyau ne kun san wallahi ba zan in kuma kun bar dama sai in kama nawa. Ba na gode. Yawa sarki, sun ce ko za ka iya ba su wani titin wanda yake ɗanin kusa-kusa haka. In ban da kai da abinka mai shadda, na gaya maka babu time. Ba ni da time ɗin da zan saka. Kai kanka ka san aikinka in ban da naka ne na wasu na ture na saka naka a ciki. Ba zai yi ba ku yi haƙuri kawai. To ko kun dai ji abin da ya faɗa. Ya kuke ganin za a yi? Ke? Nan da ya yi maka shi zai ƙara yi maka. To abin da ya sa dama na kira ka domin me masala faɗan da ya faru wancan karan gaskiya ban ji daɗi ba. Ba damuwa dama Adamu da ji sun kira ne akan maganar cewa jale ki so auren da gaske ne so shi kenan ba damuwa Allah ya bada sa so dama na da tuyi irin wannan abin da ku ne na jarumai sai su dinga ɗauko abu wanda in gane so shi ne amma ba damuwa na gode Allah ya bada sa shi kenan ni barin koma Yauwa Nafisa Abdullahi da Allah akwai wani series da ne castle ɗinki saboda ina so za mu yi aikin nan da ke amma ina so ki samun date. To ban da abin kallon a mutum da kake ka taɓa gani na a cikin wani series ko kuma irin comedy. Ai wannan sai dai ka je ka nemi yara haka yin comedy ka saka su. Ni idan ne wani sai ya taɓa min kariya na ko? Haba Nafisa Abdullahi. Na mata rayuwa take idan baki manta fa tun a FKD fa muke fina-finai tare da ke shine saboda na cin sarki a cin aiki shine zaki mun haka. To ai kai ka san wannan. To ai tsayan gaya maka ko Ko Zango babu wanda ya isa ya kira ni series ya ce in zo in shige shi ballanta na kai. Taba min kariya zai kaga director ya kira na sai an jima. Ka riga ka ɗaukaka fatan alkhairi muke maka. Ai duk alamun za su abin da ke so. Ka ji wani sin mai zafi mai wuta kai. Hakin nan za ta hawa nake sosai za a samu kyau ya ƙara ɗaukaka alin nuhu ne da zango ga alga da zango da raka kala sanni a kai jaruma Hadiza ala su mai shadda alkai wallahi jaruma Hadiza gaban barkan ki da zuwa ya gidan kin zo lafiya to gudan ya hawo a jaruma bismillah ga guri mana ki zauna kin zo lafiya lafiya jaruma san da zuwa ko yawa kin zo lafiya lafiya ya hanya fa alhamdulillah to san da zuwa jaruma za duba naki maramar din ya maramar zo mana Oke, kanan da ha ba da ina kake yawo ne
Haka ne barka da ya muna aiki ga tabu batir ne caji ne ya kare da dora da batir haka ne da Allah a riga kiyaye ko aiki fa okay insha Allah me ya kamata ya kana daga kameraman ya fara su ruwa ya zo ina da mata ƙara so bara isa ka miki da insha ka san me kake Walfa na yi ne yana ina ne shi ma kuka kawo wa jaruma ruwa ga shi ta Hadiza gaban ta zo da Allah Allah nan da ya yi maka shi zai ƙara yi maka Allahu ya ƙara ɗaukaka Nuhu ne da zango ga alga Adam zango wanne sarki sauri ka wata ruwan mana ka san ta sha hanya ne da zango kai hoton zai ba da kala haka zai ba da kala sosai to ba mu da insha Allah Allah ya dawo suna duniya alin ne ko zango dukansu sun shahara sun yi suna a duniya Allah na ina ta hamdala gare ka nake ta hamdala zan jure wa kaddara kandara ina na shan fa wannan ne ruwan sha Walfa, je ka karo mata wani ina jin wannan wanda da sauri oke to karo mata wani ai ruwa da yawa kuma na yi ba wani wadaka sauri da Allah wai Walfa ina kamar yana haure cikin ko bai muna son mai sauri fara aikin nan in ka riga ka ɗaukaka fatan alkhairi muke maka Haba darakta Falalu, ya za ka kawo ruwan leda ka ce shi zan sha. Kamar ni jaruma Hadiza gaban ka kawo ruwan leda ka san ba na sha. Ni sai ruwan roba nake sha, amma ya za ka kawo ruwan leda. Ki Hadiza gaban da Allah dakata. Ke kin isa wace ce ke da zaki ce ba za ki sha ruwan roba ba? Oke? Haka muka yi da ke? To, tsaya ki ci, wallahi ba zan lamuci wannan abu ba. Don haka, na fasa aikin da ke, ba da kuɗi na. Ne ko zango, dukansu sun shahara, sun yi suna a duniya. Amarya. Ya na kake kira ta sauri da silinda a hannunki kamar a firgice ina zuwa da ranar nan. Wallahi neman gurin turin gas nake gas yana nema ya kashe min aure na ji cin gurin ne na manta sunan sun dura min gashi nan baya mun quality ko sati ɗaya cikakke baya mai yake karewa. Aurenki ai ba zai mutu ba. Akan gas ne zaki ce aurenki zai mutu. Ai ta zo gidan sauki siyan nagari mai da kuɗi gida akwai wani babban guri da aka buɗe a nan sabon titi. Almarham LPG gas mai kyau ne mai quality. Ba sa dura iska. To shikenan ina zan je in same su. Idan kika tafi ta wannan titin na Fanshekara kina sauka a sabon titi zaki biyo titin Madobi kusa da Abacha Youth Center. Zaki ga gurin an rubuta Almarham gas. Kina zuwa nan za su dura miki gas mai kyau ba iska a cikinsa ba ha'inci ga manajojinsu ga tarairaya ni ma a can na aika 'yan gidanmu da iyalina suka je suka duro mu nan ya kamata ki garzaya. Gaskiya ki gaggawa ka ayi ba ki. Kai, gaskiya na yarda da ingancin gidan wannan naku Almarham ko? Ina kira ga mutane da ku garzayo gidan gas din Almarham ku zo kuma ku samu garabasa. Kamar yadda kuka sani Almarham mun kware wajen cika ma'auni
na gas idan kuka kawo refilling ɗinku za mu cika muku shi ya zama na cewa ba ma yin ha'inci. Duk wanda ya zo wannan gidan gas namu dole gobe sai ya dawo saboda idan ya je ya amfani da shi zai ga mun cika ma abu. Za ku iya samun mu akan wannan adireshi. Almarhab LPG gas plant sabon titin Madobi Road Kano. Za ku iya tuntuɓar mu akan lambar waya kamar haka 090 66 14 24 25 sai mun ji ku. Ko kuma 070 44 6 000 28 ku iso lafiya. Almarham sai kun garzayo gare mu. Mun gode. Kana san shinkafa mai kyau da man gyada, ka siyo na kamfanin Mika Foods akwai nagarta. A matsayina na uwar gida mai faranta wa mijinta da daddaɗan abinci matuƙa da gaske, ina jin daɗin amfani da kayan masarufi na kamfanin Mika Foods domin kayan abinci ne da aka sarrafa ta ingantacciyar hanya mai cike da tsafta ta hanyar amfani da injina na zamani. Farawa daga man gyaɗar Mika Foods ingantacce ne kuma gangariya ziryan ga daɗi a baki matuƙa da gaske. Kamfanin Mika Foods sun samar muku da garin masara mai daɗin sarrafawa a lokacin tukin tuwo. Daɗin daɗawa da akwai shinkafar Mika Foods mai tsafta ba ruwanku da tsinta daga buhu sai tukunya. Ana samun kayan kamfanin Mika Foods a manya-manyan kasuwanni da ƙanana ko a ofishinsu da ke namba 9 Ummi Plaza a jikin kasuwar Duniya Trade Fair da ke kan titin Zaria ko a masarrafarsu da ke Gaida gidan Tiles kan titin Fanshekara. Don ƙarin bayani 0800 38 39 04 01 da 0800 33 35 1634. Kana san shinkafa mai kyau da man gyada, ka siyo na kamfanin Mika Foods.